ta banza da ki ta wuce yan ko ba maganar farin mata ko kyau ake ba sai iya kunu haka za ku goge ni ko Allah na gode hanyoyi sun buɗe kaga dole ku gode haka za ku goge haka za ku goge haka za ku goge haka za ku goge kun gane haka za ku goge haka za ki goge haka za ki goge haka za ki goge yarinya haka za ki goge chocolate girls koko kalan madara black beauty ce koko fara karara akwai ta da kyau ku zo ku ga kyau zallar kyau madarar kyau amma dukkan da ke da baki iya kunu bakin kwaba ba bikin kwafsa baki iya kunu bakin kwafsa kwashe kayan kin kwafsa kin kwaba ba bikin kwafsa baki iya kunu bakin kwafsa kunu alƙalin zamiya kunu ya gani ya zabura ya gaje sukari zan sa masa alƙalin zamiya ya gani ya zabura ya gaje sukari zan sa masa An san ne? ina jin Na iya jalof ɗin taliya. in iya kunu Na iya fried rice. in iya kunu Na fuskanci kai ka zama abokin son tuwo ne, na iya tuwo. in iya kunu Zan rinka gaishe ka da safe. in iya kunu Zan rinka yi maka duk abin da kake so.